A'isha Humaira ta shiga tsaka mai wuya. A kwanakin baya ne wani yaro ya taso daga garin Bauchi ta Kannas ta Kano ya zo har garin Kano wai domin dan ya gana da A'isha Humaira. Me sunanka? Adamu. Daga ina ka zo? Bauchi. Daga Bauchi? Me ya kawo Kano? Na zo gun A'isha Humaira ne kuma waƙoƙinta burge ni ne. Wannan yaro haka ya zo garin Kano baya da wurin kwana kuma bai san kowa ba. Haka ya tagantali a garin Kano har na tsawon sati biyu. Duk inda ya samu kwana yake har rashin lafiya ya kama shi. Daga baya bayan A'isha Humaira ta dawo gari ta samu labari a kafafen social media cewa ga wani yaro ya zo wajenta. Haka ta nemi yaron nan ta masa goma na arziki. Sa'annan kuma ta yi kokarin mai da shi gida. To gashi nan dai Allah ya haɗa mu da Adamu. A yau Juma'a ko? Yau Juma'a. Allah dai ya haɗa mu mutane sun tura mu abubuwan shi. Mutane daban da suke tura mun ta WhatsApp ina da suka sani. Har Allah dai ya sa na fito na neme shi muka zo muka. To kai wani farin ciki da kai da Allah haɗa ka da jaruma A'isha Humaira. Yanzu kuma gaskiya ga Allah kuma nagode maka nagode mutane da yawa sosai yanzu. To wannan abu fa ya zame ma A'isha Humaira alaƙaƙai, domin kuwa yaron nan kememe ya maƙale ma A'isha Humaira wai shi dole sai dai ya zauna a wajenta. Sau uku ana mai da shi gida garin Bauchi, amma yaron nan yana dawowa. Daga baya ma sai ya sauya salo cewa wai yana da aljanu. Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da dare, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Amincin Allah ya tabbata a garin baki ɗaya. To gaskiya sau da yawa idan mutane suna ƙin yin taimako, kada a ga laifinsu, saboda wasu taimako yana zama wajaraba a gare su. Wasu yana zama tashin hankali, wasu yana zama bala'i, wasu yana zama masifa. Alhamdulillah akan samu waɗanda yakan zama alkhairi a gare su. To ni dai gaskiya na yi wani taimako wanda ya zo ya zama min alaƙaƙai, ya zama min ƙarfin ƙafa. Na rasa yanda zan yi da shi. Na yi ta ƙoƙarin dai in ga cewar abin ya tsaya inda ya kamata ya tsaya, to abin kuma ya ƙi yiwuwa. Ina ga dole sai na fito na yi magana ko Allah zai sa in samu taimakon wasu mutane daga cikinmu. Kwanakin baya kamar sati biyu da ya wuce, akwai wani yaro da aka yi ta saka hoton shi, aka ce ya zo daga Bauchi saboda ni ya daɗe bai gani ba har ya zo ya kwanta ya fara rashin lafiya. Mutane suka tsince shi a wajen Alhamsatowa a nan Zurut, aka ɗauke shi aka yi shi asibiti. Da na ji labari na sa aka bincika inda yaron yake ranar ma na dawo daga tafiya. Amma ina dawo daga tafiya ban tsaya a ko'ina ba sai inda yaron yake. Lokacin an duba shi daga asibiti aka ɗan ba shi dai ɗan taimakon gaggawa da ya kamata ya ɗan warware, sai aka dawo da shi wajen 'yan sanda nan ƙwalli ne ko? Ƙwalli, ina ga sunan police station ɗin, ƙwalli division. Na zo nan na gan shi, muka zauna muka ci abinci tare muka yi hoto. Ina gani na ma ko da na zo na samu dai ya warware, alhamdulillah. Aka yi wannan ya wuce. Dawa shagari zan sa a mai da shi, sai aka yi shawara akan kwara a kirawo magabatan shi, tunda sanda aka yi postin ɗin abin shi an samu wani makwabcinsu da ya kira waya ya ce ya san shi. Muka roƙe shi alfarma akan ya haɗa mu da mahaifiyar yaron. Aka dai magana da ita washagari da safe, shi makwabcin nasu da mahaifiyar yaron suka taho tare. Suka zo har Kano aka ba su yaro su tafi da shi. Da aka ba su yaro su tafi da shi, to dai a yanda suka faɗa, na kashe kuɗi da yawa akan yaron nan. Dan a daren irin na sa an kai su masauki duk dai abin da ya kamata a musu an musu. Na ce su to su tafi da yaro, dan na tambaye shi yana zuwa makaranta, ya ce mun baya zuwa. Na ce mishi in na saka shi zai rinka zuwa, ya ce mun. Ina ce to in Allah ya yarda ni na yi alƙawari zan ɗauki nauyin karatunsa. Mahaifiyar shi kuma sakamakon naga tana da ƙaramin ƙarfi, na ce in sha Allah Rabbi zan nema ɗan wani abu in bata domin ta fara sana'a ta ci gaba da kula da ɗanta. Akan haka aka rabu. Da suka tafi tasha dai a yanda aka faɗa min, tun a tasha suka nemi yaron nan suka rasa. Da suka neme shi suka rasa, suka ga sun ci gaba da bata kansu lokaci, sai suka kama hanya suka tafi suka bar yaro dai ba su tafi da shi ba. To a daren sai na ji labari an ce mun an ƙara ganin yaro, tunda area Zuru ne akwai mutane da yawa da suka sani, kuma da yawa sun san labarin cewa yaron nan waje na yaso. Aka neme ni aka ce mun ga yaro nan an gan shi a Zuru ya dawo. Na ce to akwai wani bawan Allah da muke da kyakkyawar alaƙa da shi a cikin mutanenmu. Sai shi ne mai kira ne, ce a jaji gashi wani na ce mishi to wani taimako za ka iya min a kan shi. Ya ce mun in babu damuwa zai iya tafiya min da shi gidan shi ya je ya kwana. Magidanci ne ɗauke shi ya tafi da shi gidan shi ya je ya kwana. Na ce mishi to washe gari da safe dan Allah ta bai tashi da wuri ya je ya kai shi ya danka shi a hannun iyayensa. Tun a daren ma na sa ya kira wannan makwabcin nasu da suka zo su tafi da shi da mamansa a waya.
muka yi magana mu uku conference call da wanda ainihin ya fara tsintar share saka shi a media. Duk dai muka yi conference call akan me yasa suka iya tafiya har suka bar yaro, ya kamata tun a ranar su fada bai kamata dai su tabba suka dauki mistake din da yake bangaren su na barin shi da suka yi tun farko. Nace to in Allah ya dago bi da safe wannan bawan Allah zan saka shi zai damu ku da yaron ku har gida daga garin Bauchi yazo. Na tashi shi da sassafe kama hanya ya tafi da shi Bauchi. Yaron ya ce ba shi da waya, mahaifiyar shi ba ta da waya. Na sai wayoyi guda biyu na dauki abin da zan dauka na bada na ce aje a kai musu ya zauna a gaban maman shin Allah ya da zamarin kayin waya da shi. Akai wannan ya dawo. Bayan ya dawo da kwana biyu yaro ya kara hawa mota ya dawo. Yaro da ya dawo aka sake cewa an ga yaro aka kira nace kai me ya faru ba na sa a me da kai gida ba aka hada da shi a waya wanda suka ce mun sun gaishe din. Eh wallahi ya dawo ne sakamakon ya dai fadi ƙaryan shi da gaskiya ka san sha'anin yaro. Kudin da aka bashi an kwace waya mutuwa ya tashi dai fadi ƙarya da gaskiya. Nace to shikenan. Muka sake magana da wanda ya mai da shi da farko. Sai aka muka dauki shawaran kwara dauke shi akai shi hisba. Duk ina da videos din da hotunan duk abubuwan da suka faru a ƙarshen bidiyon na gabaki dai zan dora muku. A kwara aje ayi reporting a wajen hisba gashi yaro ya zo saboda ni na sa mama shi zo su tafi da shi ya zille daga hannun su. Na sa an mai da shi so da ya ƙara da na sa an mai da shi na biyu. To ya kamata ayi reporting a wajen hisba da diddai inda ya kamata kafin a sake kuma aka dauke shi aka kai shi hisba ranan da a hisba ya kwana rana na biyu kenan. Ya kwana a hisba suka yi rubutu aka yi takarda ma'aikatan hisba suka wakilta mutum guda daya akan aje aka yaro gaban iyayen shi aka kai shi aka samu baban shi da maman shi da mai anguwa ne ko mai gari ne aka dai sami dattawa dai wanda suka kamata a ce an sanar musu aka ce to gashi nan yaron ku yana zuwa wajen wannan baiwar Allah ta ce ita Amido da yaro ya zauna a gaban ku da sauransu aka dai magana da zai aka yi rubutu komai da komai idan yaro ya ƙara dawowa ba waje na yazo ba. To yanzu dai in takaice muku labari a yau din nan yau da ga watan da nake wannan video ga yaro na an dade kira na an ce min ya dawo sai ya tsiri wani abu yaron nan acting yake yi randa ma za a mai da shi dama na farko randa na sa wannan wakilin na ya mai da shi tun a tashi yake ta buri yace shi babu inda zai tafi shi a Kano zai zauna kuma a Kano ma shi a waje na zai zauna ina zan iya wallahi bazan iya ba ban san yaron nan ba ban san daga inda ya tafi ba taimako nayi domin Allah babu dalilin da zai sa a ce dole sai na zauna da yaro ni ma ba zama nake waje ɗaya ba sana'a ta yau ina nan ina can bana zama waje ɗaya ba zan ma iya rike shi ba Allah ya gani bazan dora maka ina abin da Allah bai dora mun ba. To yanzu haka magana da nake muku yanzu a daren na ƙara cewa an ga yaro yana can yana kwance a wani waje an mai mun video an tura min shi ma bidiyon zan dora muku yana can yana tabori yana birgima wai yaron nan sai ta da aljanin ƙarya yayi ta rashin mutunci kawai saboda a ce da gaske ne shi babu inda zai zauna a Kano sai a waje na. To taimakon da Allah ya mun tun farko dama ba a ma danganta shi ma da inda nake ba duk abin da za a yi sai aka yi shi akan hanya wannan mutumin da yaje ya kwana a gida ya ƙara koma gidansa shine ran da ya kai shi hisba kenan an dai yi komai a rubuce an yi komai da wajewa. To ni dai yanzu ban sani ba ban san suwaye za su iya taimaka ma akan wannan case din ba ni dai dan girman Allah a raba ni da yaron nan a raba ni da shi taimako ne na niyyar dan Allah duka so hudun nan da aka yi ta zirga-zirga zuwan farkon da suka yi tun daga can ma da za su zo ni na bada kudin motar su suka zo na bada na koma ya gudu na ƙara bada aka mai da shi na ƙara bada aka sake mai da shi yanzu ya ƙara dawowa duka ba karamin kudi nake kashewa ba wallahi duk saboda an ga ya kwantar da hankalin shi ya zauna na masa taimakon da nayi niyyar yi dan Allah. To abin ya gagara Allah ya gani bazan iya ba nayi iyayi na duk wanda ya ƙara gani yaron nan bani da alaka da shi na bi duk hanyar da zan bi domin yaro ya zauna a wajen iyayensa bai zauna ba ni dai abin ya fi karfi na gaskiya dan Allah dan annabi walau ƴan uwan shi daga Bauchi ku yi kokari ku raba ni da shi walau hukumomin da suke Kano ku yi kokari ku raba ni da shi yaron nan ya daina zuwa waje na ya daina zuwa waje na gaji na iyakacin abin da zan yi na yi niyyar in taimake shi har iya tsawon rayuwa in Allah ya ba mu iko da rai da lafiya amma ya ki daukan nauyin karatun shi na yi niyyar yi in ba mahaifiyar shi sana'a jari da za ta rinka sana'a to yaro ya ki zama waje ɗaya kullun yana hanya wai shi dole a waje na zai zauna ta ina zai yi ba a rayuwa haka ni dai dan girman Allah ina roƙon alfarma a wajen ƴan uwan shi da iyayen shi da makwabtansu da ƴan garinsu da kowa da kowa dan girman Allah ku taimake ni ku raba ni da yaron nan kwanaki a ko ta baiwar Allah da ta shiga irin wannan matsalan a TikTok din nan ita kuma akan yar aiki ne ba sai na faɗi sunanta ba amma ta sani ita ma naga ta yi ta postin akan irin wannan case din ashe abin yana zuwa kaina. To Allah ubangiji ya kiyaye in ma wani abu ne yaron ne yake nufi na da shi Allah ubangiji ya mun tsare daga sharrinsa. Nagode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Thank you.
wai acting yake yi gashi nan shi ba zai bar Kano ba shi ba shi da lafiya shi kawai Kano yake so ya zauna a tsami hannukin wani abu ma da kudu kuma hisba ta sani kuma yaron ma sani kuma gashi a rubuce za a